abinda ke da ban tsoro kasa dinnan da muke takawa sai shida duk inda ka taka a goron kasa sai ta zo da labarin ka yawma idin tuhaddisu bi anna rabbaka awfala ta ba da labarin ka tun da ka tashi ka bi wuri kaza ka kulla wuri kaza ka yi alheri kaza wuri kaza ka yi sharri kaza wuri kaza ka ce kaza wuri kaza ka faɗi kaza wuri kaza wuri kaza haka kan ta dace maka lissafi har ranar da ka mutu to ba wannan ma ke da ban tsoro ba hatta fatan jikin da kake ganin nan يوم نختم على أبوائهم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. لكن كذلك شو أمليك شدون كريا فاتن كريم أدنى كبرا كريم أدنى أنو كريم أدنى والله يبوى عن لباك الأبساء إن كان أبوي كوكنا في دين أيدي أوراق الله dan adam ne ka boye mai amma Allah dai ka boye mai kuwa ba boyewa da wannan magana ba ta buko